Ai mai nasara bane shi yasa suke ni. Wallahi sun sani sarai. Ya kamata in je in ga ya ishe saboda a tattauna wannan maganar zai tunda kaga shi ma dan uwa ne. A'a. Maganar ta sa mai muhimmanci ce. To ai irin maganar da ya kamata a ce mun tattauna a gidanki. Haba me yasa kake masa haka? Wai ya ishe ni yasa yake ma haka? Ko dan ya ganka shiru ne. Zan kafa masa tarkon da ba zai taba yin tsalle. Amma me kai nadama kenan. Mai nasara ya kusan mutuwa. Ya kai kan ba za ka kashe mai nasara ba. Mai nasara saboda yana tare da Allah amma dai bara mu tambaye da Asiya ita ta nasara mutumin kirki ne. Mutum ne da Allah ya jarabce shi a rayuwarsa da abubuwa. Tun da naga Asiya da mata fito daga gida. Na san wajen ku ce na ba. Ni gaskiya ba su kai mata zo gurin ka babu wanda ta je goshi. Kai nasarar raba ni da Asiya. Ka wanke kwakwalwata. Ka sanya mata san dan uwanka. Ai ko ba karamin daɗi na ji ba. Ashe bayan Ishak mai nasara na da wani dan uwa? Ashe ni ne dan uwan nasa na biyu. Gaskiya ni na ji daɗi sosai. Gaskiya Ishak da Mujahid ba karamin tsoron su nake ba. Duk jirgi ɗaya ne ɗaya musu. Wai ko ka san me wallahi Jamilun nan ni tausayi take bani wallahi sosai wallahi. Allah zarki Jamila. Dukkan wajja ce. Kairin. A ɗa suka yi musu kuɗin goro. Kairin gila. Jamila ke na kamar kina so ki magana. Yana ta zubar da hawaye akan ki ko? A'a. Kai Jamila. Wallahi duk da ka iya da jaki karan nan da kake gani sai ya ji su. Jamila. Ba professor. Na zai